Amincin Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abuta kallon wannan tasha ta mai albarka wato Shaidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Wannan katamar da za mu yi magana a kan ta yanzu, an sha gwada ta kuma akan samu biyan buƙata cikin gaggawa. Indai abu ne wanda ya shafi buɗi da yalwar arziki da kuma walwalar rayuwa, to in dai mutum ya lazumci karanta wannan iƙirarin ƙafa 70 bayan sallar asuba da kuma ƙafa 110 bayan sallar la'asar, to insha Allah mutum zai ga buɗi, yalwar arziki da kuma walwalar rayuwa cikin gaggawa insha Allah. Abinda mutum zai riƙa faɗa shine mutum zai ce la fata illa Ali wala saifa illa Zulfiƙar. Mujarrabi ne insha Allah. Iya abinda nake tafi da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafi da shi. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Zainab Abdullahi, Shaidanmu TV.